Ah, ito doon na magali. Ito ba ang buwan sa inyo? Naharap ka ba dito? Hindi, ito, ito. Kaya mo ko gagawin. Wato da san wancan ba ba ki bane mana Allah tuto na hoshi kai ai ai yanzu da ka tai ka gaisu wanda ka ibi ruwa ka kai mai shi wankin ah ni ban yi an ga sirki na ban je na gai da shi ba Allah ka mu jira Allah mu je mu gai da shi ah ai ni ba na wani abu tunya dole yana je na gai da ba sirki na kuma ai ni ban yi in zo in ga sirki na a ce ban zo na gai da shi ba ah haba Allah ina ne baba kai baba ni lafiya kai baba ko haɗe ba ma dai ruwa baba ko dai ka haɗe bushe ne amma nan wari aiwa kai baba ina ga to mu za mu wuce sai an jira baba zo mu wuce ina mun ka sai an jira mi haka wai